Masu kallonmu da kuma sauraronmu barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha mai albarka, Islam and Muslim TV, tashar da ta saba kawo muku karatukan malaman addini baki ɗaya. Kamar kullum yau ma muna tare da ku a cikin wannan tasha mai albarka, inda za mu sa muku hudubobin malamai na wannan sallar Juma'a da kuma darussan da suka kunsa masu muhimmanci, inda kowanne malami ya yi bayani akan darussa masu muhimmanci a wannan huduba mai albarka. Duka dai za mu saurara a cikin wannan bidiyo namu. Lallai makwabtaka babban al'amari ne. Cikin wasiyoyi guda 10 ko abu guda 10 da Allah ya yi wasici da su akwai makwabta. Allah ya ce wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bil qurba wal yatama wal masakin wa jari dhil qurba wal jari bil junbi wa sahibi bil janbi wa min as-sabili wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wasici ga al'ummar musulmi su kyautata wa makwabci. Shi ko makwabci shine wanda ya makwabce ka a gida ko a shago ko a gona ko a wani wuri na sana'a wanda ya zama yana kusa da kai. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya girmama lamarin makwabta. Har musulunci ya ije makwabtaka guda 3 ne. Makwabta kala 3 ne. Akwai makwabci wanda yake musulmi ne, makusancinka ne a zumunci, kuma wato ɗan uwanka ne, wato makusancinka ne, makwabcinka ne, ko musulmi ne. Yana da haƙƙoƙi guda 3. Haƙƙi na farko yana da haƙƙin musulunci. Haƙƙi na biyu yana da haƙƙin makwabtaka. Haƙƙi na 3 yana da haƙƙin ‘yan uwantaka na jini. Dole a sauke masa wannan haƙƙoƙin. Sannan akwai makwabci na biyu. Makwabci kashi na biyu shine makwabci musulmi amma kuma babu dangantaka na jini. Yana da haƙƙoƙa manya guda 2. Haƙƙin musulunci da haƙƙin makwabtaka, dole ne a sauke masa wannan haƙƙoƙi. Haƙƙin makwabci kashi na 3, makwabci amma ba musulmi ba, ba ɗan uwa ba, ba musulmi ba, amma makwabci ne. Wannan makwabcin yana da haƙƙin ƙaraba, a haƙƙin jiran, wato haƙƙin wato makwabtaka ya wajaba a sauke masa wannan haƙƙin. ‘Yan uwa musulmi, waɗannan haƙƙoƙi na makwabta, cikin haƙƙoƙin makwabci musulmi, idan ya yi rashin lafiya ka gaida shi. In abin damuwa ya same shi ka masa jaje. In abin farin ciki ya same shi kai farin ciki tare da shi. Idan yana cikin juyayi ko wata damuwa, kai ma ka zama cikin juyayi da damuwa akan abin da ya faru da shi. Ka kiyaye masa dukiyansa da mutuncinsa da iyalansa da dukkanin abin da ya ta'allaka da shi. Wannan shine makwabtaka. Lokacin da ya nemi nasiha ko taimako, to kai mai taimako. Lokacin da ya buƙaci wani abu da nasiha, kamar nasiha. Ka kiyaye makwabci daga cutarwan hannunka ko cutarwan harshenka. Wannan shine ma'anar makwabtaka ko cika makwabtaka. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, idan mutum ya mutu ranar alƙiyama, in yi mutum ya riga ya mutu, Allah subhanahu wa ta'ala zai sa mala'iku su duba su bincika. Idan makwabtansa guda 3 suka yabe shi na kusa, suka yabe shi, suka faɗi alherinsa, sai Allah ya ce, to ni na karɓi shaidan waɗannan mutane da suka yi wannan bawan nawa. Na karɓi shaidansu akan abin da suka sani, na gafarta masa shi kuma abin da ni na sani saura ba su sani ba. Saboda ‘yan uwa musulmi, cika haƙƙin makwabtaka yana daga cikin abin da yake kai bawa zuwa ga aljanna. Wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi bai da imani, wallahi bai da imani. Suka ce, wani ya Rasulullah? Ya ce, man la ya'manu jaruhu bawa'iqa, wanda duk makwabcinsa bai kubuta daga cutarwansa ba, bai kubuta daga sharrinsa ba. ‘Yan uwa musulmi, ashe makwabtaka al'amari ne mai girma. Mu yi ƙoƙari mu kyautata wa makwabtanmu. Ɓangare ne mai girma wajen wato ɓangaren cikin addini. Addinin mutum duk inda ya kai ba zai zama cikakken addini ba matuƙan yana cutar da makwabtansa. Ya inganta a cikin hadisi, an ce, ya Rasulullah, wata baiwar Allah ta rasu,
amma kullum kwana sallah yin azumi, amma kuma tana da rigima da faɗa kullum tsakaninta da makwabtanta. Manzon Allah ya ce hiya finna, ai yar wuta ce wannan mata. Ga kwana sallah, ga yawan azumi da rana, yinne kullum, amma wannan haƙƙi ƙwara ɗaya da ta kasa saukewa ya kai ta wuta. ‘Yan uwa musulmi, haƙƙin makwabtaka haƙƙi ne mai girma, ba sai wanda ya yi maka ba, ko wanda ya kyautata maka, ko a wanda yake maka fatan alkhairi, ko wanda kuke da ra'ayi ko fahimta iri ɗaya ba. A'a, shi haƙƙi ne na wajibi, matuƙan ya cika cikin makwabtakanka, ya shiga cikin makwabtanka, to yana da wannan haƙƙin da kowane makwabci yake da shi. Allah ya ba mu ikon cika haƙƙoƙin makwabtaka. Allah ya karɓi ibadar mu duka baki ɗaya, ya sassauta ma al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan damuwa da take ciki, ya taimaki ‘yan uwanmu a Falasɗin da duk inda musulmi suke a duniya. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Haka zalika mai saurare, Dr. Bashir Sheikh Dahiru Usman Bauchi yana jawo hankalin matasa, yake nuni da wannan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa ku ribaci abu biyar kafin abu biyar su zo maku. Wato yana jawo hankalin matasa akan su tsaya kan turba ta gaskiya, duk a cikin wannan fuduwa ta sami albarka. Shi yasa bai wani cikin uwa wa'azi don bai zo ba, bai wanda yake tsatson uba wa'azi don bai ma shiga cikin uwar ba, bai wani kabari wa'azi don ya wuce inda ake wa'azi. Wanda ake wa wanda yake da rai, wanda ya shiga kabari addu'a yake mar ba amar wa'azi, sai dai amar addu'a ya wanye lafiya, Allah ya tabbatar da harshensa ya amsa tambayoyi a kabari da kyau in mala'iku sun tambaye shi da sauransu. Sai ka ji an ce Allah ya kyautata makwanci, amma ba za ka je na kabari kana cewa ka ji tsoron Allah ba. Ai ya fi ka sanin yanzu waye Allah inda yake kwanci. To don haka me rai ake gaya ya ji tsoron Allah, don shi ne takwa za ta yi amfani, ba ta amfanin mamaci a lokacin da ya mutu ya ji tsoron Allah, don ba ma wanda zai shiga wuta ba tare da ya ji tsoron Allah ba a lahiran ba, sai ya gane Allah abin tsoro ne a lahira, ya ce ya tuba ba zai ƙara ba, kuma sai a jefa shi a wuta. A inda tsoron Allah ba zai amfani ba. Tsoron Allah na amfanin rayayyu ne kawai, ba zai amfani mace ce don ya ji tsoronsa daga baya. Ana ganewa? Gano gaskiya da gano daidai bayan an je lahira, to an gano ta a makare ba za ta yi amfani ba, daidai yake da ba gane ba. Don haka sai mu yi amfani da damar da muke da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa iftanim khamsan qabla khamsin, shababaka qabla haramik, wa sihhataka qabla suqmik, wa ginaka qabla faqrik, wa faragaka qabla shughlik, wa hayataka qabla mautik. Ka ci riban abubuwa guda biyar kan wasu biyar su zo, don dole sai su zo. Shi ne ƙuruciyanka kan tsufa ya zo, duk wayanka tsufan nan zai ya zo. To kai da aka baka aran ƙarfi a matsayin jari ka jari ba, ka ja uwar kuɗi ka jari ba kan wanda ya baka ƙuruciyan ya ƙwaci. Maimakon ka je ka juya wannan kuɗi na ƙuruciya, wato ka riga ka fita ka ci riban abin, dan zai ƙwaci, dama ya gaya maka zai karba. Wa man nu'ammiru nunakkisu fil khalq afala taqilun. Duk wanda muka tsawaita kwana sai mun tawaye shi a halitta, dole ne, ba makawa. Wanda ka gaba mu tawaye ba mun kashe shi yana da ƙuruciya ne. Sannan shi yasa ma in kana da ƙuruciya baka nemi arziki ba, baka nemi abin da ka rike kanka bayan ka tsufa ba, to tabbas in ka tsufan zai zama ba ƙarfin, kuma ba wai kawai baka da kuɗi bane, kana ƙuruciya kana da kukan baka da kuɗi, amma ga ƙuruciyan ga lafiya ga gani. Yanzu ko baka da ƙarfin nemowa ne, ko baka da shi. Duk tsohon da kaga yana shan wahala, yana neman inda zai ci, yana neman abin da ya sa kansa, dan Allah ka tambaye shi tsakaninsa da Allah ya gaya ma rayuwar ƙuruciyarsa, kar ya ɓoye ma, kar ya gaya ma don ka ji tausayin sai ce wallahi ba wai kokari ne bai da shi, bai ta kokari ana cutar sa. A ya gaya ma gaskiya. Wallahi yawanci kashi kusan 95 ma ko fiye da haka bisa 100 za ka samu ya more ƙuruciyarsa. Ana gane?
dan da ya zuba hannun jari da ƙuruciyar yanzu ba zai wulaƙanta ba. Da ya ba wa Allah rancen ƙuruciyar, Allah ba a bashi rance bai maida ba. Man zallazi yuqridullah qadan hasanan fa yudaifu lahu adafan kathira. Kaga nan saboda mujiza na alqur'ani da fasaha bai ce wa zai ranta wa Allah kuɗi ba, a'a wa zai ba wa Allah rance mai kyau, ba dole kuɗi ba, har da ƙuruciyar. Za ka iya ranta wa Allah ƙuruciyanka ya maida ma bayan ka tsufa da riba da uwar kuɗi? Za ka iya ranta wa Allah, ana ganewa? Za ka iya ranta wa Allah a lafiyarka, ana ji, so ran da ka kwanta ciwo ya maido ma da uwar kuɗi da riba abin da karanta mara, ya ninninka fa idaifu atafan kasira. Allah baya yadda ka ba wa dan uwanka bashi in ya zo mai da ma ya ninka ma, amma shi kuma ce ni in ni ka ba bashi sai na ninninka zan dama da shi, kuma baka isa ka kira shi ba don Allah ne, Allah ne shi, Allah ba doka a kansa. Ana ganewa? Idan wani ya kuskura ya karɓi bashi a wurinka ko ka bashi bashi ya zo mai doma ya ƙara ma riba, sai Allah ya hukunta shi, kai ma da ka ci riban sai ya hukunta ka. Amma shi Allah ya ce duk wanda ya bar rance ba zan dawo masa da iya abin da ya ban ba, fa yudaifu adafan kathira, zan ninka masa in zo mai da masa. Ana gane wannan? Wallahi yakbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'u. To kaga wannan ya nuna maka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce shababaka qabla haramika, bawa Allah rancen ƙuruciyarka, wato ka ci ribar ƙuruciyarka kafin tsufa. Shine me? Ka tsaya kai wa Allah aiki, ka masa biyayya, ka zagi damtse, ka nemi halal, ka nemi abinci, ka rufa wa kanka asiri, ka nemi abin da na halal wanda zai iya, don na haram ko ka tara da ƙuruciya in ka tsufa sai ya ƙare. Sai ya ƙare, wannan ba wayo ba ne, sai ƙare dole. Sannan kuma ko bai ƙare ba, ba za dai ka ƙare yadda za ka ji daɗi ba. Sannan ko ya ji hannu ya barka da shi in ka je lara sai ka amsa tambaya a kai. Sannan wasihataka qabla sukmika, ba ka ci ribar lafiyarka kafin Allah ya karɓe ya ɗora ma rashin lafiya. Duk inda ka wayi gari yau da safe lafiyan ka lau da ƙarfin jikinka, to rance Allah ya baka, aro ya baka, ka yi ƙoƙari a ciki ka ɗibi a cikin lafiyar guzurin marashin lafiyar da za ka yi a gaba. Ma'ana kuɗaɗen da za ka zo ka nema in baka da lafiya, neme su tun yau kana da lafiya ka adana. So ran da ka kwanta kuɗin suna. Abinda duk sai da lafiya ake samu, to yanzu ne kaɗai kake da lafiya, ba ka da tabbacin an jima ko gobe. Tashi maza ka daina wasa, ka je ka nemi tun ba a karɓe lafiyar ba. Abinda duk da ƙuruciya ake samu in an tsoho ba a samu, maza ne ma ba a samun ƙuruciya sau biyu, so ɗaya ake ƙuruciya. Ka tambayi kowane tsoho ka ji, akwai tsohon da ya taɓa ƙuruciya sau biyu, akwai ne? Sannan wa ginaka qabla shughli, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka ci ribar samun lokaci kafin ka zo ka rasa lokaci, ya zama ka zama very busy, baka da lokacin yin wani abun kirki. To tun kana da lokacin ka tashi ka yi abu, ka ɗiba na lokaci na wanda baka da lokacin ka yi shi tun, duk abin da lokaci ke ba dama ka yi shi tun kana da lokacin ka ya kwace lokaci. Wa ginaka qabla faqri, ka ci riban wadatan ka tun talauci bai zo ba. Kaga bai ɓoye ma ba, ya ce maka daman kuɗin aro ne zai karbi. Sannan wa hayataka qabla mauti, ka ci ribar rayuwanka kan mutuwa ta zo, wanda shi ya fi tsada ma ce. Tunda waɗanda suka yi aikin alherin ma, da za mu samu a ba mu daman tambayansu su gaya mana akwai wata nadama da yanzu haka suke fama da ita a kabari, suna ciza yatsan akwai abin da suka manto a duniya ba su ɗauko tun da mu da ran tun yanzu,
so an karar da mu yi maza mu ɗauka don kar mu je mu ciza yatsa inda su ma suke cizawa, su taimaka su lissafa mana abubuwan nan tun da rai mu yi an kare maza mu ɗauka so a inda suke ciza yatsa mu mun je ba sai mun ciza ba. Ana gane wannan? Saboda wanda aka binne makon jiya idan aka ɗebo masa ladar ibadar waɗanda suka binne shi na sati ɗaya sai ya fashe da kuka, ya ce don me shi yana kwance su suna tara kaya, shi yanzu na damansa da irgi kamar ya fasa kabarin ya fito, ya an ba shi ladan aikin zafa, ya ce ya gode mana amma kuka yake don me ya mace da wuri. To kaga wannan yana nuna mana jama'a cewa tun da mun san inda muka nufa ba ƙarya ake ba. Haka zalika kuma masu saurare, wannan malami a cikin hudubarsa mai albarka yana nuna darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana zaburar da mutane akan koyi da halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin kawa riko da halayensa da koyi da halayensa su ne mafita. Duk a cikin wannan bidiyo namu mai albarka za mu saurara. 'Yan uwa mu ji tsoron Allah, rayuwar mu fansa ce ga annabi sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗaya. Rayuwar mu ba ta da amfani matukar ba za ta zama fansa ga wannan zababbe cikin wannan al'umma ba. Wannan shine takin wannan khutba ta mu ta yau. 'Yan uwa, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zababbe ne cikin wannan al'umma. Duk cikin wannan al'umma, kai dukkanin wata halitta da aka halitta, ba a yi halitta irin halittar annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Masoyin Allah ne, Allah ya zaɓe shi, ya kusanto da shi gare shi, ya sanya ya fi kowa falala. Duk wata mahaifiya da za ta yi haihuwa baya irin haihuwa ta annabi sallallahu alaihi wasallam da aka yi ta a dukkanin duk duniya, tun daga farkon duniya har ƙarshenta. An yi kuma ba za a kuma ba, shi ɗaya yake a gurin Allah maɗaukakin sarki. wa dhamma al-ilahu isman nabiyyi ila ismihi idha qala fil khams al-mu'adhdhin ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi li yujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha muhammadu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Hatta sunan annabi sallallahu alaihi wa sallam an tsago shi ne daga sunan Allah maɗaukakin sarki. Ma'abocin Allah al'arshi shine Mahmudu abin yabo, wa hadha Muhammadu, annabi kuma Muhammadu sha yabo sha lele a wajen Allah maɗaukakin sarki. ‘Yan uwa masu albarka, za mu ɗan tattauna wani ɓangare na dangane da abin da ya shafi rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu ji yadda yake tausasawa bayinsa, yadda yake tausasawa abokan zamansa, yadda yake tausasawa bayan Allah wanda aka aiko shi cikinsu. Lalle annabi sallallahu alaihi wasallam yana da haƙƙoƙi da dama a kanmu da ya kamata mu sani. Saninsu shine zai sanya mu jagorantar da shi a matsayinsa na cewa shi jagaba ne kuma jagora ne kuma farin jaka da kwarai da gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ar-rahmatul muhda, wato rahama ne kuma wanda aka shiryar da shi kuma mai shiryarwa. Allah ta ko'ina ya tsarkake annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine baya faɗin abu na shari'a in dai ba wahayi bane. wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la al-ayat. Annabi an tsarkake masa ainihin wato harshen sa, ma kadhabal fuadu ma ra'a, an tsarkake zuciya. Kai ga baki ɗaya aka zo aka nuna kacokan rayuwar annabi da ɗabi'un annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya katange su, ya yabe su, babu yadda wani kure zai shiga cikin shari'a annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa innaka la'ala khuluqin azim salawatu rabbi wa salamuhu alaihi bi abi wa ummi anta ya khairal wara wa salatu rabbi wassalamu mu'attira ya khatamar rusulil kirami muhammada bil wahyi wal qur'ani kunta mutahhira laka ya rasulallahi sidqu mahabbatin wa bi faydhiha shahida al-lisan wa 'abbara laka ya rasulallahi sidqu mahabbatin la tantahi abadan wa lan tataghayyara laka ya rasulallahi minna nusratun bil fi'li wal aqwali amma yuftara. Wannan shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mahaifi da mahaifiya dukkaninsu fansa ne a wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam da wahayi da alqur'ani ya kasance ya tsarkaka kuma an tsarkakar da shi.
annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wata soyayya ta musamman daga gare mu. Laka ya rasulallahi sidqu mahabbatin, yana da wata gaskiyar soyayya daga Allah maɗaukakin sarki. Wa bi faydhiha shahidan lisan wa abbara. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan za mu fayyace waƙoƙi da aka yi dan yabansa da nassoshi da suka zo don sanin waye annabi sallallahu alaihi wasallam, hudu ba ɗaya biyu sun yi kaɗan musan wane ne annabin mu sallallahu alaihi wasallam. Don haka nufdika bil arwahi wa hiya rakhisatun, wato rayukanmu mun ba da su zama fansa ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk da rayukan namu masu arha ne, ina za ka kama a wajen Allah maɗaukakin sarki da kuma tabbatuwa wajen yin ɗa'a da aikin nagarta dangane da Allah maɗaukakin sarki. A dukkanin dare annabi sallallahu alaihi wasallam yunaji rabbahu bi 11 raka, yana munajati, yana zuwa gurin Allah maɗaukakin, yana yin ainihin wato sallah raka'a 11 domin munajati, ganawa da Allah maɗaukakin sarki. Wa yabki fiha, Allahu akbar, yana sallan nan kuma yana yin kuka sallallahu alaihi wasallam, saboda tabbatar da waccan ayar qumil laila illa qalilan. An ce masa qum faqama 23 sana, malam ya tsayu shekaru 23 annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsayuwa har sai da kafafunsa suka zo suna kumbura suna tsatsagewa saboda neman yadda Allah madaukakin sarki. Wata rana Bilal radiyallahu ta'ala an ya shigo gurin annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin yana sallah ya ji shi yana kuka, ya ce limadha tabki, me yasa kake kuka ya ma'aikin Allah, wa qad ghafara Allahu lak, alhali an gafarta maka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Bila annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi amsa akan cewa afala akunu abdan shakura, shin bana kasance bawa mai ainihin wato godiya ba. Lamma atatka qumil layla istajabta laha, العين تغفو وأما القلب لم ينم تمسي تناجي الذي أولاك نعمته حتى تغلغلت الأورام في القدم أزيد صدرك في جوف الظلام سرى ودمع عينيك مثل الهاطل العمم. شيني النبي صلى الله عليه وسلم لوكتين دا قم الليلة سوكر مسا استجبت لها سيك أمس ونن كرم, ta yadda muka faɗi cewa ya tsayu yake yin wannan ainihin wato tsayuwar dare na yin wannan sallah ɗin. Al'ainu taghfu wa amma alqalbu lam yanami, watakila ido zai iya rufewa amma fa zuciyar annabi sallallahu alaihi wasallam a faɗa kaske take, a farke take sallallahu alaihi wasallam. Tumsi tunaji alladhi aulaka ni'matahu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin munajati da Allah maɗaukakin sarki saboda cika ni'imar can da Allah maɗaukakin sarki ya yi masa, hatta ta galgalatil auramu fil qadami, malam ta yadda za ka ga ƙafafunsa suna kukumbura suna tsagewa dan dai tabbatuwa a amsa wancan a matsayin godiya da Allah maɗaukakin sarki ya masa. Allailu tasharuhu bil wahyi ta'muruhu wa shayyabatka bihudi ayatun istaqim, salawatu rabbi wa salamuhu alai. Da daddare kuma ma'ana da yini annabi zai tsayu wajen ibada domin gode waccan ni'imar. Da daddare kuma zai raya wannan daren, ya raya shi da ainihin wato ayoyin alkur'ani mai girma. Wa shayyabatka bi hud ayatun istaqim, kuma waccan ayat cikin suratul hud ta sanya ka furfura tun gabanin lokacin ta bai yi ba. وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد إزوا قرشن waɗannan ayoyin da annabi sallallahu alaihi wasallam da bakinsa mai tsarki yake cewa shayyabatni hudun wa akhawatuha, hudu da ƴan uwanta waɗannan ayoyin na ƙarshen hud sun sa ni furfura. Annabi ya san abin da ba mu sani ba sallallahu alaihi wasallam, saboda tausayawarsa ga al'umma. A koda yaushe annabi yana ummati ummati ummati, annabi yana jin tausayin wannan al'umma, yana jin kanta kwarai da gaske, yana tausaya mata, yana tunkuɗe mana abubuwan da mu kuma muna kai kanmu ga halaka. Amma a yau annabin shi ya zama abin renawa, shi ya zama abin zagi, shi ya zama wasu marasa mutunci masu babban ni'ima da Allah ya kwashe musu albarka, har a zo a cire wata doka wai da take magana akan waɗanda suka ci zarafin annabi a yi musu doka. Muna da sauko a ƙarshen wannan hutuba, ku jira mu da izinin Allah. Yusallin rawatib,
annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin salloli na ratibai na filfili kenan, wanda in ka hada su zaka same su guda raka'o'i ne guda 12 wa'annan banda farilla fa a gefe. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raya daransa kamar yadda muka je. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawanta zikiri ga Allah madaukakin sarki. Hatta na Aisha radiyallahu ta'ala anhu aka rawaito take cewa kana yadhkurullaha ala kulli ahyanihi, a kowane yanayi in kaga annabi sallallahu alaihi wasallam yana ambatan Allah madaukakin sarki. Kathirul istighfar. Annabi masu kallon mu da kuma sauraron mu, duka nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo namu mai albarka. Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka Islam a Muslim TV domin samun karatukan malaman addinin musulunci da zaran mun dora. Tashar ne dai taku mai albarka Islam a Muslim TV.